Gidan rahoto. Boyayyun wasu hotuna sun bayyana wanda jaruma Jamila na gudu wasu maza na cikin Kannywood da ma shauran waɗanda ba san su ba suka ringa tattaɓa ta ana hoto. Wannan kenan jama'a, kafin mu kawo muku shirin gadan-gadan ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne kadai zai ba mu dama da mun saki aiki ya zo gare ku. Ku yi mana liking, comment, share, community da dai sauransu. Shi zai tabbatar mana da cewa kuna matuƙar bibiyar abin da muke yi kuma kuna jin daɗin abin da muke kawo muku. Zai ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa domin binkito muku abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya. Hakika waɗannan hotuna kamar yadda kuke gani wasu sababbi ne, haka zalika wasu tsofaffi ne. Mutane suna ta alawadarai da cewa wai Jamila na gudu dama ana mata kallon mace mai hankali a cikin industry, ashe samsam ba haka bane. To wannan kenan cece ku ce daga bakin al'umma, domin kuwa hakan gaskiya abu ne wanda yake taba Kannywood da ma sauran waɗanda suke da sha'awar shiga Kannywood, domin kuwa a kowane waje a kuma kowane lokaci su fa 'yan fim haka dama aka tsara musu wa rayuwarsu. Domin kuwa a kowane lokaci shi mai kallo yakan ɗauki ɗan fim a matsayin ɗan iska ne, alhalin kuma ba aka bane. Wasu abubuwan idan ka aikata a fim ba fa yin kanka bane, yi ne na marubuci sannan kuma da daraktan da ya jajirce akan aiki domin ya ga cewa an tura wa mutane sakonnin da suke da bukata. Ashe kash wai ba haka bane. Ya za a yi a ce Jamila na gudu a matsayinta na babba, ba wai yarinya irin su Maryam Yahaya ba, za ta zo ta ringa irin wayannan hotuna ko ta jingina a jikin ɗa namiji wanda ba muharraminta ba, ko kuma shi ya jingina a jikinta. Shin wai wannan hukunci za a ɗauka akan hakan a industry, ko in ce muku wai a wajen 'yan hizba, domin su suke kula da wannan fanni? Kun ji fa masu sauraro. Jama'a, don jin wannan cikakken bayani ko ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ta mai albarka. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu ci gaba da kawo muku shirin kai tsaye. Hakika idan har Kannywood ta kasance tana aikata wannan, to fa a kowane lokaci ci gaba za a yi da zagin su, kuma ba za a ware wani ba, domin kuwa haka za a ce ai kowa ma haka yake. To don haka dan Allah, ni a matsayina na mai wannan tasha ta gidan rahoto, a shawarci idan za a yi hotuna irin wannan a ringa kula a kuma san a fallar da za a ringa ɓoye su cikin waya. Jama'a, subscribe gidan rahoto ta kuci.